Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, sunana Awwal, an fi sani na da ɗan minista. So mun gode wa mai girma Masa'ud sosai sabili da amfani dai yayi kyau, gona ta yi kyau, Allah abun godiya. Masa'udu Allah dai bashi wannan kujera tashi ta reps da yake da bukata. Gona dai amfani ya bamu taki, ya bamu feshi, ya taimaka mana da kuɗaɗe wurin siyan wasu abubuwoyi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum jama'a, sunana Zakari, ni manomi ne. So kamar yadda kuka sani, kowane lokaci muna yin noma muna wahala. To bana Allah ya kawo mana sauki, Masa'ud ya dafa mana manoma 'yan kasuwa da sauransu. Ga dai gona ta yi kyau yadda ya kamata. So ubangijin Allah ya yi wa Masa'ud albarka, Allah ya bashi kujera nashi na reps. Ina mai fatan alkhairi. Madalla.